wayannan matsaloli da zaka je wata ranka kwana kana kuka wata ranka yi kaza su ne suke seti marayuwar. Wato in kana so ka gane kamar mota ce, kuma ka ɗauki misalin ka ɗora akan komai. Ita mota manufar kera ta shine don ta yi tafiya da mutane, to amma motar kuma sai aka sama mata birki. Shi kuma birki yana cin karo da manufar yin mota, domin shi manufarsa ya hana mota tafiya. Ka gani? Saboda ka in mota tana da matsala, babban matsalan ta birki, tunda ita an yi ta ne don ta kwale. Shi kuma birki ya hana wannan gudun shine manufarsa, sai aka hada su. Wata rai an taka ka tana ku to amma kai kana ganin in ba birkin za a zauna lafiya? Haka ne, haka ne. Saboda haka zaka ga abun da zai gudana sai wani abu ya zo ya zama cikas. Wallahi Allah alhakim ne, wannan cikas din za a gyara ma wata hanya ce.